لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر تفضلتم بالوصل. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم. kamun mu gayyaci limamin wannan zawiya mai albarka ya bude mana majalisin da addu'a shugabanni domin su hau kan kujerun nan. Ina gayyatar Khalifa Barista Muhammad Tijjani ya kasai wanda shine malamin mu a wannan mako mai albarka, shi zai shayar da mu a cikin tarihin magabata. Ina roƙonsa da ya hau kan kujera. Haka nan ina gayyatar limamin wannan zawiya ya hau kan kujera. Ina kuma gayyatar injiniya Ali Tamasini Sani Shehu mai hula, shi ma ya hau kan wannan kujera ya zauna. Ina gayyato shugabanni, ina gayyatar Halifa Malam Ado Muhammad Dangogo, shi ma ya hau kan wannan kujera ya zauna. Kamar yadda nake gayyatar shi babban jami'in gudanarwa na wannan gidauniya Dr. Kabiru Uba Ibrahim Ringim, shi ma ya hau kan kujera ya zauna. Ina gayyatar Dr. Muhammad Adam Abubakar, shi ma ya hau kan kujera ya zauna. Ina gayyatar shugabanni dai kamar yadda aka saba su hau kan kujerun nan su ciccike su zauna domin mu buƙaci liman ya bude mana majalisin da addu'a, sai kuma mu shiga saboda yanayi na lokaci. Malam Nasir Nuhu Wali ya gabato ya hau kan wannan kujera. Malam Nasir Wali ɗaya ne daga cikin jigajigan mambobinmu na majalisar shura ko kuma majalisar gudanarwa ta majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya. Salatul Fatiha uku. Allah ya sami lafiya, mu gama lafiya. Allah ya amfane mu da abin da za mu ci. Kuma magabata masu gabatarwa, Allah wani ya sakanta masa alkhairi. Allah ka ci lamarin ainihin sahibin wannan halara, Allah ka jaddada rahama a gare shi. Fatiha da salatul Fatiha. مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على الفاتح الإمام القاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدره. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء إلى يسير ما أشاء ومخالفا لما تشاء وأن وأجعلنا شاء خلاف من لا يشاء وجاهد الأمر وشاء ما كان إلا ما تشاء واطلبنا فيما تشاء واطلبنا فيما تشاء ما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wanda ina ganin kila za mu tsallake shi duba da lokaci, mu shiga kai tsaye ga maudu'in na wannan sati mai albarka ko kuma na wannan wata mai albarka, wanda kuma yadda na ambata tun da farko Halifa Barista Muhammad Tijjani ya kasai, wanda shi ne zai shayar da mu a shehunan ɗariƙar Tijjaniya na farko a Kano. Maudu'i ne mai faɗin gaske, amma na imani barista ya bi shi ya samo hanyoyin da zai biya shashafa dukkanin ɓangarorinsa a cikin yan waɗannan mintuna 30 da muke da so insha Allah. Kuma yadda na faɗa satin da ya gabata ko kuma watan da ya gabata, Halifa yana ɗaya daga cikin manyan bangwaye da muke ji da su
da ake kokarin kwace mana da makarantu da dai rigingimin 'yan sanda da kotuna da duk ake jagorantar tun daga nan na 'yan sanda ko na kotu tun daga Kano har zuwa Abuja za su bi shi su tabbatar cewa sun kwatowa wato 'yan uwa haƙoƙinsu. Kamar yadda muka ambata tun da farko muna shan hari na kwace mana makarantu da kwace mana masallatai da shiga cikin filayenmu, wani zaman har ta kai ga aje a kama shehunnai da muridai musamman waɗanda suke ƙauyuka ake ganin kamar suna da rangwamen gata. To idan dai wannan bayani ko wannan kiransa da suke taimakawa lauyoyi musu suke tsayawa a cikin waɗannan abubuwa, akwai shekarun baya wannan ina faɗa ne saboda yan uwan san halin da ake ciki, kamar shekara 4 baya akwai wani daga cikin manyan malamai da ake gani a garin nan wanda ya ci mutuncin ya taɓa Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala an su ba da su ne suka tashi suka lankwasa ɗan yatsansa kai tsaye sai da ya zo ya ba da haƙuri ya rubuta kuma takardar bayar da haƙuri wanda ba dan ragabar waɗannan abubuwa Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan wata shine zai shayar da mu a cikin tarihin shehunanmu na ɗariƙar Tijjaniya na farko a Kano insha Allah. Ina gayyata barista Halifa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya. Sayyidina wa habibuna Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yan uwa masu girma a kuma bigire mai girma, na taya mu murna da zaɓin da Allah ya yi mana muka zama muna cikin wannan ziri, domin wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha, ba wai karatu bane ba kuma rashin karatu bane, baiwa ce ta Allah idan yi maka sai ka samu kanka a ciki. Yan uwa kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, shi da kansa ya faɗa wannan maudu'i ne mai girma, domin idan kana maganar cewar shehunan ɗariƙar Tijjaniya na farko a jihar Kano, to aƙalla in an ce za a kwana ana magana a kansu ba za a gama ba. Amma kamar yadda masu magana suke faɗa, da abin da ba za a same shi duka ba, to kuma ba za a bar shi tafi gaba ɗaya ba. Kuma gashi kamar yadda ya faɗa lokacin minti 30 ya ce, to ni na san minti 30 dai ko su shehunan ai sun wuce 30. To kaga ko da kowa minti ɗaya za ka bashi, kaga lokacin ya yi ƙaranci. Amma alhamdulillah a watakila za mu taba abin da muka taba, tunda ba abu ne mai yankewa ba. Yan uwa, maganar shehunan ɗariƙar Tijjaniya a Kano na farko tafiya ce mai nisa. Na ɗan leƙe-leƙe iya abin da zan iya leƙawa, amma ina tabbatar muku har ina wajen nan ina tunanin balle ga kaza ba. To saboda haka sai dai in nemi afuwa tun kafin na fara. Abin da aka ji sai a yi haƙuri da shi, dama wanda ba zai iya ba ne suka gana iya, to watakila sai Allah iya min lamaninsa. Na samu zamanin Ubangiji, to sai kaga watakila an samu ɗan wani abu. Yan uwa, alhamdulillah, shehunan ɗariƙar Tijjaniya a jihar Kano, in kana magana su sai ka koma har zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Tijjaniya ta wanzu a Kano, Shehu Tijjani yana raye. Wataƙila wasu za su yi mamaki, to amma kun san shi tarihi idan in ma ba a rubuta shi ba, to ballantana wannan ma an rubuta. An sami musamman mutanen jami'a, kun san mutane ne masu bin abu da dukka, in ba su tabbatar da shi ba sa rubutawa. Kuma bayan su an samu daga cikin shehunanmu su ma daga baya waɗansu sun yi rubuce-rubuce. To wannan shi yake tabbatar mana da cewar ɗariƙar Tijjaniya ta wanzu a Kano tun zamanin Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya kare da a gare shi, an haife shi hijira tana 1150.
ya shekara 80 a duniya, hijira tana 1230 yawa fati. Shehu Tijjani ya zauna a wurare daban-daban. An haife shi a Aina Madu, amma ya zauna a wurare kamar yadda malamai suke faɗa, duk inda ya zauna zama ne na 'yan lokaci kaɗan sai ya bar wannan gari ya koma wani gari. Amma babu inda ya zauna da yawa kamar Abu Samguna. Ya zauna a Abu Samguna kamar shekara 17. Abin a samu fatahi ya yi wasu shekaru, sannan kuma ya zauna bayan fatahi ya zo kusan shekara 13. Sannan daga nan ya koma Fas. To a nan kuma Fas da ya zauna har Allah ya yi ikonsa, saboda haka a yanzu duk masu zuwa ziyararsa idan suka je Morocco za su sami kabarinsa a Fas. Amma a Algeria aka haife shi a wancan lokacin. Ƙasa ce Aina Madu yana cikin Algeria a yanzu. Ɗariƙar Tijjaniya ta fara wanzuwa a hannun malamai tun hijira tana 1186. Wani ƙauli aka ce a da 90. Wani ƙauli aka ce a sai da ƙarnin ya cika, domin Shehu Tijjani manzo Allah ya ba shi istighfari da salatin annabi, sannan daga baya aka cika masa da hailala. To kamar yadda mai Munyatul Murid yake faɗa, an cika masa da hailala bayan shekara 4. Kaga hijira tana 1196. Ƙarshen cikar ƙarni shine aka cika masa da la ilaha illallah. Kamar yadda wasu malamai an samu saɓani, wa'yansu malamai sun ce Shehu Tijjani ya fara ba da istighfari da salatin annabi, wasu sun ce a'a bai fara bayarwa ba sai da aka cika masa da hailala. Bayan an cika masa da hailala, kamar yadda tarihi ya gwada, Sheikh Muhammadu Hafiz Al-Shingidi shi ne mutum na farko wanda ya fara karɓar ɗariƙar Tijjani a hannun Shehu Tijjani. Sheikh Muhammadu Hafiz Al-Shingidi malami ne wanda a wannan lokacin ƙabilarsa suna fama da ɗaukaka da jin ilimi, kuma ɗariƙar ƙadiriya ta wanzu a cikinsu da yawa. Amma saboda irin karamarsa da irin baiwa da Allah ya bashi, bai bar duniya ba sai da duk wayannan mutanen ƙabila ta kusan gaba ɗaya kashi sama da 90 suka koma ɗariƙar Tijjaniya. Shehu Muhammadu Hafiz Al-Shingidi kowa ya sani babba ne a cikin sahabban Shehu Tijjani. Bayan ya karba a hannun Shehu Tijjani, Mauludu Fal shi ma ya karba, su Abdulkarim Nagel su ma sun karba. Ina tsallakewa ne dai saboda ba lokaci, har zuwa kan Shehu Umarul Futi. Shehu Umarul Futi ma'arufi ne a wannan daula tamu da ake kira daular Usmaniyya, domin Shehu Umarul Futi ya zo ya shigo Sokoto akan hanyarsa ta tafiya aikin haji. A lokacin da ya zo Sokoto, sarkin musulmi Muhammadu Bello shi ne yake, har bayan ya tafi aikin haji daga Sokoto ya gangaro ya taho Katsina ya zo Kano. Da ya zo Kano ya sadu da wasu daga cikin malaman Kano a lokacin. Kun san tarihi kamar yadda na faɗa, yakan zo da ruwayoyi da yawa, amma idan ka duba in aka faɗa abu sai ka auna da shekarun da aka faɗa da abin da aka faɗa. To Shehu Umarul Futi ya shigo Kano 1827, 1827 ya zo Kano ya wuce ya tafi aikin haji. Kafin ya wuce a Sokoto, sarki musulmi Muhammadu Bello ya nemi ya bashi wa'yansu abubuwa daga ciki, kuma hadda wasu littattafai na ɗariƙar Tijjaniya. Akwai maganganu da yawa akan cewar Muhammadu Bello sarkin musulmi ya shiga Tijjaniya ko bai shiga ba. To ba wannan ne abin da za mu magana a kai ba.
ala ayi halin dai ya sadu da shi. Wannan duk tarihi ya tabbatar da babu wani saɓani akan cewar sun sadu da Muhammadu Bello, kuma babu saɓani akan cewar har ya auri 'yar sarkin musulmi Muhammadu Bello, Shehu Umarul Futi kenan. Bayan Shehu Umarul Futi, tunda a lokacin muna maganar daular Usmaniya ne, Mauludu Fal ya shigo shi ma ya wuce har Adamawa, ya haɗu da Modibo Raji. Modibo Raji ya karɓi abubuwa a hannunsa na asrarul ɗariƙaci, domin akwai ruwaya da cewar abin da ya fito da Modibo Raji daga Sokoto magana ce ta ɗariƙar Tijjaniya, ya riga ya karɓa a can, amma saboda matsi da ake da shi a lokacin, wannan ta sa ya bar Sokoto ya koma ya je ya zauna a Yola, wanda wannan kusan shine ya fi ƙarfi, domin abin da ake cewa ya shiga Yola a hijira a miladiya 1855. To wanda zuri'arsa a yanzu su ne su Galadima Aminu din nan, su ne suke sarautar Galadiman Modiban Adamawa. Shine akwai ina jin kamar wanda bai daɗe da rasuwa ba, ban san waye aka yi ba yau, shine Galadima Aminu. Kowa ya san su wannan Tijjanawa ne. Daga nan Mauludu Fal ya wuce ya shiga Kamaru. To mu dawo nan kan mi tafi da yawa. Shehu Umarul Futi a wasu nuska da na gani an ce da ya zo nan ya haɗu da Malam Abdurrahman Suyudi na Madabu, amma ko da ya zo ya tadda Abdurrahman Suyudi yana ɗariƙar Tijjaniya, ya tadda shi yana ɗariƙar Tijjaniya. Ya wuce ya tafi. To amma abin dubawa a nan shine, in har Shehu Umarul Futi ya sami Abdurrahman Suyudi, to shekarar da shi kuma Abdurrahman Suyudi abin da yake a rubuce na shekarar haihuwarsa, an haife shi miladiya tana 1828. 1828. Shi kuma Shehu Umarul Futi ya zo nan hijira tana 1827. To kaga shi sa da ce muku, za ka ga idan an faɗi wani abu za ka ga kamar akwai warwara a cikinsa, wani abin ya kan warware. Da mun na samu shi mai littafin nan Madabo Jami'ar Musulunci, wanda jikan shi Malam Hassan ne. Malam Hassan ɗan uwan Malam Abdurrahman Suyudi ne. Na yi magana da shi akan maganar shekarun haihuwar Malam Abdurrahman Suyudi. In dai haka ne, to kaga za a iya cewa Malam Abdurrahman Suyudi ba shi ne suka haɗu da Shehu Umarul Futi ba, domin mahaifinsa Malam Umaru shi ne suka haɗu da shi, ba ma Malam Salihu ba. Akwai Malam Salihu. To daga nan dai Shehu Umarul Futi ya tafi aikin haji. Da ya je aikin haji ya haɗu da Shehu Muhammadu Gali, kuma ya sami ijaza mutlaka a hannunsa. Ya haɗu da su Alfahashi. Daga nan ya dawo a hanyarsa ta dawa kafin ya shigo Kano, ya shiga su Maiduguri, su Bauchi, su Azare, haka dai ya kewaya har ya dawo Kano. Da ya dawo Kano, shehunai da yawa sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya a hannunsa, malamai na wannan lokacin. Wasu kuma ya yi musu tajdidi, tunda kamar yadda na gaya muku dama ko da ya zo Kano ana ɗariƙar Tijjaniya, akwai malamai a lokacin. Shehu Umarul Futi ya koma ya tafi Sokoto, a nan ne ya yi aure, ya wuri ya sarki musulmi Muhammadu Bello, ya zauna a nan miladiya tana 1831. Ya bar Sokoto bayan rasuwar sarkin musulmi Muhammadu Bello. To shi sa nake cewa Shehu Umarul Futi da ya zo Kano ba Malam Abdurrahman Suyudi ya samu, kuma hira da aka yi da Malam Muhammadu Tsoho, babban malami, 1981, ya faɗi cewar su Madaba gaba ɗayansu Tijjanawa ne.
malamansu gaba ɗaya tijjanawa ne, da limaman madaba gaba ɗaya tijjanawa ne. Ma'ana ana maganar banda wangarawa. Zuri'ar malam Umaru Ba'ajume su ne ake magana. Malam Umaru Ba'ajume an haife shi miladiya 1760 sanda aka haife shi, ya kuma rayu shekara kusan 70 da wani abu. Saboda haka sai da ya shigo hijira tana 830 da wani abu sannan ya rasu. To shi sa nake cewa sanda Shehu Umarul Futi ya zo, to malam Umaru Ba'ajume ya samu, domin akwai nusukar da naga suna maganar cewar babban malami malam Umaru shi ya samu, ya kuma jaddada masa ɗariƙa, wanda wannan shigarsa da ƙarfafarsa a cikin ɗariƙa ta haifar da a wannan zamanin, ana maganar zamanin sarkin Kano Suleimanu ke, ana maganar sarkin Kano Suleimanu. To ala ayi halin dai maganar anan shine ana ɗariƙar Tijjaniya a jihar Kano tun zamanin Shehu Tijjani Abul Abbas yana raye. Wannan alhamdulillah mun gode wa Allah da samun wannan baiwa. Sannan to mu dawo, kada mu tafi da yawa akan Shehu Umarul Futi. A jihar Kano a lokacin akwai manya-manyan gidaje na karatu na ilimi, kuma dukkanin wannan gidaje ƙaulan wahidan ana karanta wazifa a wannan gidaje. Misali gidan Malam Sabo Ciromawa, ko a ce Ƙofar Wambai. Malam Sabo Ciromawa ya rasu kusan shekara 60 yanzu da wani abu, kuma shi kansa mahaifinsa ya gada Malam Bako. Malam Bako ya gaji Malam Habu. Malam Habu shine wanda za ku ga Maulana Shehu Atiku yana faɗa a cikin tasirin wadar, yana cewa mu'allimu Abubakar Bibabi Wambai a cikin malaman Malam Salga. Ana kuma kiransa da Malam Habu, amma sunansa Malam, kun san dai Abubakar Habu ake ce masa ga al'ada ta Hausa. To na hira da Malam Sa'idu, ɗaya daga cikin halifofin gida, abinda ya gaya mu ya ce su asalinsu wangarawa ne. Na ce to ko zai iya faɗar waye asalin wanda ya kafa wannan gidan? Ya ce asalin wanda ya kafa wannan gidan Malam Yunusa ne. Malam Yunusa ɗin nan kuma ya ce tun zamanin sarkin Kano Suleimanu suka zo Kano. Shi kuma Suleimanu ya hau mulki a daular Fulani a nan jihar Kano, hijira miladiya tana 1804, ya kuma rasu miladiya tana 1819. Saboda haka ya yi mulki shekara 15. To kun san kuma Maulana Abul Abbas Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi wa Fati miladiya tana 1815. To kaga sarkin Kano Suleimanu sun hada zamani da Maulana Shehu Tijjani. Saboda haka idan an ce Malam Yunusa, mutanen Wangara dinnan kasar Mali ce, idan an ce sun shigo da tijjaniyarsu, kaga babu mamaki. Ana kiran gidan hadisi, kuma daga cikin jagororin wanda suka karatu a wajen, babban waliyin nan, babban kudubi, wanda a zamaninsa da kuma yanzu ba inda zaka shiga, inda ya ɗariƙar tijjaniya ake karantawa zaka ce ba za ka samu wani asarinsa a wajen ba, babu wannan wajen a nan ƙasar Hausa gaba ɗaya ko Afirka. Shine Shehu Muhammadu Salga. Shehu Muhammadu Salga almajirin Malam Abu ne, kamar yadda Maulana Shehu Atiku ya tabbatar, kuma na yi hira da Malam Sa'idu ya gaya min daga cikin wanda suka yi karatu a gidansu akwai Malam Salga. Dan na tambaye shi na ce a wayanda suka yi karatu a gidan nan su waye da waye, zai iya faɗa mu. Ya ce to daga ciki dai akwai Malam Salga. Na ce Shoman Tijjani ba, saboda na ga kusanci. Ya ce Shoman Tijjani bai karatu a nan ba, amma kakansa ya yi karatu a nan, Malam Muhammadu, kakan Shoman Tijjani wanda ya haifi Alhaji Usman, ya yi karatu a gidan. Ya ce har idan zai zo makaranta da safe yakan turo ɗansa Alhaji Usman, yakan turo Usman ɗin ya zo ya yi sibakinsa, ma'ana ya riga shi zuwa ya kama masa waje. Ya ce sai ya zo sannan sai ya tashi ya bashi wajen.
shi yana yaro bai kai ya karatu a gidan ba, shi ma ya yi karatu a hannun malam abubakar, sun yi karatu tare da malam sarga. To ala'ayi halin dai muna ƙara tabbatarwa ne cewar tun zamanin Maulana Shehu Tijjani akwai ɗariƙa, kuma malaman da suke a nan Kano su suka tabbatar da haka, tarihi shi ya tabbatar da wannan. To shi malam Habu kuma malam Yunusa ne mahaifinsa, kuma shi malam Sabo ko da ya rasu an yi halibobi a gidan har zuwa yanzu, kuma har yanzu gida ne gidan karatu. Akwai malam Dan Baba, shine wanda yake halifanci na bangaren hadisi, dama sun yi shuhura da cewar gidan hadisi. Banda nan sai a wata nusuka na ga an saka gidan malam Shamsu Kabara. To da na yi bincike, gidan malam Shamsu Kabara, shi malam Shamsu shine wanda ya fara ɗariƙar Tijjaniya a gidan. Sau da haka kun ga gida ne wanda asalinsu su ma mutanen Mali ne, amma wanda suka zo, wanda ya zo ya fara kafa gidan, su ba ɗariƙar Tijjaniya suke ba, ɗariƙar halwatiya suke yi. Amma malam Shamsu wanda kun ga shi ne ake faɗa, shi ne wanda ya Tijjaniya, Sharif Ahmadu ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. A wannan lokacin na tambaye su za su iya kiyaye wannan lokacin, suka ce a wannan lokacin akwai munasibar zuwan Sharu Alami, wanda ya zo aka assasa zawiyar kotu. Kaga ana maganar shi Sharif ya zo 1923, Sharif ya zo, kamar yadda Maulana Shehu Atiku ya rubuta a cikin Faidul Hami Itarajimi Ahli Sirri Jami, ya rubuta ya zo hijira tana 1341. To idan ka juya ka mai da shi na miladiya za ka sami 1923. To banda wannan gidan malam Shamsu kenan, kaga malam Shamsu ne daga kansa aka fara, kuma sun yi shura a wajen karatun tafsiri, daga kansa aka fara Tijjaniya 19 kusan shekara 100 ba uku kenan ko ba 1923. kaga yanzu muna 2021, kaga shekara 100 ba. Ɗariƙar Tijjaniya ta shekara 98 a gidansu. Bayan malam Shamsu ya rasu sai malam Inuwa ya hau halifanci. Malam Shamsu ya rasu zamanin sarkin Kano Bayero. Bayan ya rasu malam Inuwa ya hau halifanci. Malam Inuwa ya yi tsawon rai, dan malam Shamsu ne. Su shi mai hula duk sun yi karatu a gidansu malam Shamsu, a hannun malam Shamsu din. Kuma mutane da yawa daga Damagaran, daga Katsina, daga wurare garuruwa da yawa sun yi karatu a gidan. Bayan malam Inuwa ya rasu sai malam Gali ya hau halifanci a gidan. Bayan malam Gali ya rasu sai malam Sadauki, ina jin kusan har yanzu shine yake halifanci a gidan. Bayan nan sai gidan malam Adhama Kogi. Gidan malam Adhama wanda ya fara ɗariƙar Tijjaniya a gidan shine malam Muhammad Al-Bahir, mahaifinsu malam Adhama. Shi mahaifinsu malam Adhama yana da ya'ya guda uku, akwai shi malam Adhama din, akwai malam Ala, akwai malam Ramadan. Malam Adhama na tambaye su ko sun kiyaye shekarun shi malam Al-Bahir, suka ce a'a ba a kiyaye ba, amma dai shine mutum na farko da ya fara ɗariƙar Tijjaniya a wannan gidan. Bayan ya rasu sai ɗansa malam Adhama ya hau halifancinsa. Malam Adhama ya rasu 1933, miladiya 1933, kuma a lokacin da ya rasu yana da shekara 73 ya rasu. To kaga ka koma baya za ka ga an haife shi a 1933, za ga an haife shi 1760, haka 1860, 1860, shi kuma ya rasu 1933. Bayan malam Adhama ya rasu sai malam Ala ya hau. Bayan malam Ala ya hau shi ma ya rasu, shi kuma malam Ala ya rasu 1942, 1942. Bayan malam Ala ya rasu sai malam Ramadan ya hau. Malam Ramadan ya zauna yana halifanci. Bayan ya rasu sai malam Nasiru dan malam Ala ya hau. Bayan malam Nasiru ya hau, malam Basiru ya hau. Bayan malam Basiru ya hau, bayan ya rasu
malam dattijo ma ya hau bayan ya rasu, haka dai har aka zo kan malam Abdurrabbihi, har kuma halifan da ya zo ina ga muhadarar da aka yi wadda ta wuce malam Ibrahim. To shi ma wannan gida ne na karatu kuma gida ne na ilimi, dan akwai wani kauli da cewar akwai malam Rafa ƙanin kakan Shoman Tijjani ne radiyallahu ta'ala, aminin gidan ne, baya rabuwa da gidan, kusan an ce a nan yakan je ma ya yi wazifa duk juma'a ne yake zuwa ya zikirin juma'a, kafin daga baya kuma shi ma ya samu nasa masallacin. To shi mahaifin Shoman Tijjani malam Usman shi ma ya yi karatu a gidan, kuma an ce a gidan ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Akwai ƙauli da cewar ma shi ma malam Shoman Tijjani a gidan ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a wajen malam Ala, amma kuma akwai wani ƙauli da cewar a wajen malam Salga ya karɓa, domin dama an ce malam Salga shi ya bashi mukaddamanci. To wa'annan gidaje guda uku ko a ce guda biyu, in ka ɗauka gidan malam Shamsu, gidan malam Sabo Ciromawa da kuma gidan malam Adahama, idan ka ɗauka, domin gidan malam Shamsu kamar yadda na faɗa na kawo ne dai saboda wa'yansu masu rubuce-rubuce suna rubuta cewar gidan malam Shamsu shi ma yana daga cikin gidaje guda uku na farko. To sai mu dawo madabo bayan malam Umaru Ba'ajume ya rasu, sai malam Salihu ya hau. Malam Salihu ba dan malam Umaru bane, amma almajirinsa ne, kuma shi malam Salihu yana daga cikin wa'anda malam Salga ya karatu a hannunsa, shi ma Batijjani ne, da ɗansa malam Tagwai shi ma Batijjani ne. Wayannan duk akabiru ne a wannan zamanin. Bayan su sai malam Abdurrahman Suyudi ya hau. Shi malam Tagwai da shi da mahaifinsa tsakaninsu wata 6 ne, har wasu suna ganin dan me yasa malam Abdurrahman Suyudi zai hau halifanci bayan ga malam Tagwai yana nan, saboda ana ganin ya fi shi shekaru kuma ya fi shi karatu, duk da dai su almajiran gidansu su ba ajumawa bane, ba ajumawa bane. Shi kuwa malam Abdurrahman Suyudi kai tsaye dan malam Umaru Ba'ajume ne. To malam Abdurrahman Suyudi ya ci gaba. To a lokacin da shi malam Salihu yake raye, malam Salga a wannan lokacin malaminsa ya rasu. Akwai malam Abubakar da malam Musa mai risala, shine kakan Shehu Atiku, wanda Shehu Atiku ya ci sunansa. Amma shi malam Musa mai risala da shi malam Abubakar dukkaninsu kadirawa ne. Sai malam Halluru shine wanda ya haifi maulanmu Shehu Atiku, shi Batijjani ne, kuma ya shiga Tijjaniya da umarnin iyayensa, da shi kakan nasa ma a lokacin malam Musa mai risalan yana raye, su suka ce masa ya karbi ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka yan uwa, daga cikin wa'anda a wannan lokacin tarihin Kano ba zai cika ba a ɗariƙar Tijjaniya, dole sai ka faɗe su, shine malaman da malam Salga ya karatu a hannunsu. Daga cikin malaman da malam Salga ya karatu a hannunsu, na gaya muku akwai malam Salihu, akwai malam Tagwai a Madaba kenan, sannan kuma akwai shi malam Abdurrahman Suyudi. Har wasu suna cewa a lokacin da malam Salga ya je wajen malam Abdurrahman Suyudi karatu, domin malam Salga kafin ya fita waje ya fara karatu, an ce ya sauke risala a hannun mahaifiyarsa malama Khadija. Sai da ya yi karatu har ya kai matsayin ya sauke littafin risala a hannun mahaifiyarsa, sannan ya koma hannun malam Abubakar kakan Shehu Atiku, wanda dama asalinsu ana maganar cewar suna da alaƙa ta nasaba ko ta auratayya. Mutanen Ruma ne ƙasar Katsina, a Ruma ɗin nan kuma wani ɓangare nasu Masanawa. Mutum ya san Masanawa dai dama unguwa ce ta masu karatu a Katsina, da gari ne amma yanzu kusan ma ya zama cikin gari.
da amma ya dawo cikin gari, yanzu ya zama kusan unguwa wanda su ake wa sarautar dan masanin Katsina, kuma har yanzu suna da alaka da su kyakkyawa, suna da zumunci tsakaninsu. Malam Salga sunan mahaifinsa Malam Umaru, Malam Umaru dan Malam Muhammadu, Malam Muhammadu dan Malam Sa'idu, Malam Sa'idu dan Malam Abubakar, wanda shine nasabarsa. Malam Salga ya zo ya ci gaba da karatu a wajen malamai daban-daban, banda Malam Abdurrahman Suyudi ya zo ya yi karatu har Zariya ya je. Shi sa na gaya muku cewar akwai wa'anda tarihin ɗariƙar Tijjaniya a Kano ko a duniya ba zai cika ba saboda aikin da suka yi wa ɗariƙa, kuma dole za ku ga idan muna magana sai mun shiga wani garin. Saboda me? Saboda gudunmawar da suka ba wa malaman da kakannin mu kenan ko kakannin iyayenmu. Akwai Malam Umaru walin Zazzau dan Malam Ahmadu Galadiman Zazzau. Malam Umaru dan walin Zazzau shi ya haifi Shehu Aminu, wanda Shehu Aminu dinnan su Shehu Malam Mijin Yawa da su walin Kano Suleimanu duk sun yi karatu a hannunsa. Shi kuma Malam Aminu dinnan shi ne mahaifin, kuna ji ana cewa Malam Umaru na wali, Malam Umaru na wali, Malam Abubakar na wali, Malam Nuhu na wali. Wa'annan ƴaƴansa ne, kuma dukkaninsu jigajigai ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, kowa ya sani. Shi kansa kakan nasu Malam Umaru shi yayi alfiyatu ɗariƙi da kuma littattafai da yawa, ya yi talifat da yawa a kan ɗariƙar Tijjaniya. Shi an haife shi miladiya tana 1831, ya kuma yi wa fati a miladiya tana 1894 a wani ƙaulin, a wani ƙaulin da 95, wani ƙaulin da 97. Duk wannan masu rubuta tarihi duk sun rubuta wannan, duk na ga wannan da idona. Mahaifin shi ne mahaifin Shehu Malam Aminu. Shehu Malam Aminu kuma an san matsayin dai wa'annan da na faɗa guda uku. To Malam Salga ya yi karatu a wajen Shehu Atiku, ya rubuta a cikin Tasirin Waƙar fi tarjamati Muhammadu Salga, ya rubuta walin Zazzau Umaru a cikin wanda Malam Salga ya karatu a hannunsa. Malam Salga an haife shi ya shekara 69, kuma ya yi wa fati kamar yadda mai marsiya Malam Inuwa limamin mayanka, limamin zawiya yake cewa 1357, ina son da kawo baitin ne, da 750 ga 300 kajiya bayan 1000 hijiran nabi abin biya. Marsiya ce wa Malam Salga ya rubuta da Hausa. To Malam Salga ya wannan a hijiriya kenan. To kuma idan kai lissafi za ka ga an haife shi hijira tana 1300, hijira 1268, za ka ga an haife shi haka. Shi kuma ya shekara 69, 1938 a miladiya 1938 Malam Salga Allah ya masa rasuwa. Malam Salga ya yi karatu a wurare daban-daban, kuma a zamaninsa daga cikin manya-manyan almajiransa akwai Malam Sani Shatsari. Malam Sani Shatsari dan shi jikan Malam Muhammadu ne, su kuma sun zo daga Sudan, wani gari da ake cewa Baharul Gazir, amma shi babu tabbacin cewar shi ba Tijjani ne. Amma ɗansa mahaifin Malam Sani Shatsari, wanda ake kira da Malam ɗan Abba, shi wannan an tabbatar da ba Tijjani ne.
kuma shi malam Sani Shatsari ya rasu yana da shekara 90, kuma ya rasu shi ma a zamanin sarkin Kano Bayero a 1942. ya riga a shi malam mijin yawan rasuwa. Tsakaninsu da malam Salga babu nisa, kaga tsakaninsu da malam Salga kamar shekara 4 kenan. To malam Sani Shatsari yana daga cikin manya-manyan almajiran malam Salga. Akwai wani da muka yi hira da shi ma har yana ce mun da malam Sani Shatsari ya fara zuwa wajen malam Salga karatu, har sai ake cewa yaya malam za ka dinga zuwa wajen malam Salga karatu, ma'ana ana ganin kamar a karatu duk abin da zai je ya samu a wajen malam Salga zai same shi. To kun san su bayan Allah akwai abin da suke hanga, ba wai sai lallai karatu suke zuwa ba, suna zuwa neman albarka. Kamar yadda Maulan mu Shehu Sani kafin ga ya faɗa a cikin hirar da aka yi da shi 1987 da suka yi tare da malam Falalu a wani kaset, yana nan bidiyo kaset ne amma mai da shi CD, yake gaya masa ya ce malam Falalu ya ce na yi karatu a wajen mahaifina tun daga rashada har makutasa, kaga kusan ya gama karatu. Amma duk da haka ya fita ya je wajen malam Rabi, baban Halifa Isiyaka Rabi, ya je ya yi karatun na Ƙur'ani da tajwidi a hannunsa. Kuma mahaifinsa malam Hassan shi kansa malami ne, domin bayan rasuwar malam Salga, a lokacin da malam Hassan yake zuwa wajen malam Salga karatu, Shoman Sani kafin ga bai kai ya je karatu a wajen ba lokacin, amma yana riƙe mahaifinsa littattafai su ji. Idan an je kuma mahaifin nasa zai zauna sai ya karɓi takalman mahaifin ya koma ya zauna. Bayan wafatin mahaifinsa ya ci gaba da zuwa. Kun san makarantar malam Salga, saboda malam Salga yana faɗa da kansa, yana cewa wata shekara yana faɗa yana cewa shekararsa 41 yana koyarwa. To kaga shekara 41, kaga zai wanzu a samu uba ya yi karatu kuma ɗa ma ya zo ya yi karatu. Domin wasu daga cikin malaman almajiran malam Salga din sun girma malam Salga, wasu daga ciki kamar shi malam Hassan din, kamar malam Sani Shatsari, kamar malam Mahmudu dan Hassan Sanka, wayannan in ka bi tarihinsu za ka ga shekarunsu sun girma malam Salga. Malam Mahmudu dan Hassan da kansa yake cewa in ana karatu a wajensa yakan ce ku daga murya, kun san shekaruna, yana faɗa a waƙe wasu baituka na larabci guda biyu, yana cewa kun san shekaruna sun haura 80. To shi kuma hijira tana 1362 ya yi wafati, kaga tsakaninsa da malam Salga shekara 5 tsakaninsu. To shi kansa almajirin malam Salga ne, malam Mahmudu, ana yi masa kirari da cewar malam Mahmudu dan Hassan. Malam Salga a zamaninsa, kamar yadda malamai suka gabata suke faɗa, babu wani malami da ya shuhurarsa, kuma ko ka kai karatunsa to ba ka da yawan almajiransa. Kuma malam Salga ya shafe kowa a wannan zamanin. Ko kai malami ne zunzurutu baka ɗariƙa, a'a ko kai malami ne na ɗariƙar Tijjaniya, malam Salga ya shafe ku gaba ɗaya. Malam Salga ya yi karatu a wajen Larabawa, saboda kun san nan akwai dandalin Turawa da ake faɗa ko? Akwai Alfindiki, duk wayannan unguwanni ne asalin an samu Larabawa sun zazzauna a wannan wurare. To malam Salga har yana faɗa yana cewa akwai wani malaminsa, malam Abdulsalam Zantani, yana cewa ba wani malaminsa da ya amfana da shi sama da malam Abdulsalam Zantani. A hannunsa ya karanta Bukhari, littafin Bukhari a hannunsa ya yi, kuma yana cewa littafin Bukhari ya haddace, shi malamin ya haddace littafin Bukhari, balarabe ne. To akwai larabawa a wannan yanki da yawa wanda malam Salga ya yi karatu a hannunsu. Bayan malam Salga, kamar yadda na faɗa, shi kansa Maulana Shehu Sani kafin ga mahaifinsa almajirin malam Salga ne. Bayan shi malam Hassan
mahaifin malam Hassan, malam Duk Muhammadu Duk, shi ne ya taho ya ɗansa malam Hassan ya nemi izini ya taho saboda neman karatu, ya shigo Kano daga Kibiya. Asalinsu bari ne mutanen Guru, daga Guru suka zo Kibiya suka zauna, daga Kibiya kuma har shi malam Hassan ma da zai aure ya auro mahaifiyar Shoman Sani Kafinga, matuniyar Kibiya ce, ana cewa matuniyar lungu ko kuma layin kyawawa, ya auro ta daga nan ya zo da ita. Amma shi Shoman Sani Kafinga a nan gidansa da kowa ya sani, a nan aka haife shi, kuma a nan mahaifinsa ya zauna yake karantarwa, dan da kansa yana cewa mahaifina bayan ya rasu ni ba a naɗe guzu ba, mahaifina yana rasuwa ni na sa guzu na ci gaba da koyarwa. Kuma mahaifinsa ya rasu 1942, mahaifin shi Shoman Sani Kafinga. To saboda haka ya ci gaba da koyarwa, kuma suna koyarwa suna ba da ɗariƙar Tijjaniya. Kowa ya san Shoman Sani Kafinga dai wajen harkar abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, da kuma ƙarewa ma shi ne mutum na farko da ya fara yin maulidin Shehu Tijjani.